gasar masoya na shiga na ji tsoron fita na saka fata inda ba zai yi na cire ba ta fara da sa'insa ta kare da sa'insa a hankali ya ƙauna ta shiga na sanye ta ɗarsa mun zaɓi zaunawa a tare ba marabe ba Wai ba kya gani kin harbi mutane amma kuma baki ce musu ba? Dakata malam. Ka bar idan harbin ya same ka sai ka yi magana kaji ko? To ai gaskiya ya faɗa. Gani yayi baki da niyyar cewa komai. Shi yasa. To an zo wajen. Dama jira nake ta ce wani abu. Wai ku ba ku da haƙuri bane da komai aka yi muku sai ku yi magana? Amma da ganin ku jeje su ne a makarantar nan ko? Darajar haka za ku ci. Ba don haka ba, da na yi muku rashin mutunci. Ƙawata, tashi mu. Gasar masoya na shiga na ji tsoron fita na saka fata inda ba zai yi na cire ba ta fara da sa'insa ta kare da sa'insa a hankali ya ƙauna ta shiga. Wai in tambaye ki mana, wace ce ke? Kuma ke yar gidan waye? Da kike aikata irin wayannan abubuwan a makarantar nan ba a kore ki ba? Kora? Ko za ka sa a kore ni ne? To ma mu kulle wata gasa ni da kai mana. Wani irin gasa? Yawwa, daidai kenan. Ina son mara tsoro. Amma fa gasar akwai hatsari. Idan ka faɗi za ka bar wannan makarantar. Haka idan ni na faɗi zan bar wannan makarantar. Ina ji. Ina so ka yi abin da zai sa a kore ni a makarantar nan, ko kuma ni na sa a kore ka. Mu je zuwa. Sa'insa ta kare da sa'insa a hankali ya ƙauna ta shiga na sanye ta ɗarsa mun zaɓi zaunawa a tare ba mara. Lafiya na ga yarinyar nan tana dariya kuma kai ma kana dariya? Karka damu abokina. Mu je kawai zaka ci. Na saka fata inda ba zai yi na cire ba ta fara da sa'insa ta kare da sa'insa. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Kaga malam, idan ba amsa ka zo bani ba, ka tashi ka bar nan. Don kuwa ni bana harka da matsoraci. Na zo ne na sanar miki da cewa na shirya. Mu je zuwa. Haba dai. Gaskiya ne yaro yaro. Baka san wace ce Salma ba. Ina jiran ki. Game start. Ta fara da sa'insa ta kare da sa'insa.